masu zubda ciki kasarai har wata bakwai zai iya zubarwa. Akwai wadanda har zuka shi ake shi ciki ko wata nawa ne zai iya zubarwa, za a kira jaririn ranar alkiyama a ce ka tambayi likita me kashe ka shi, zai je tambaye shi ce mishi malam me nawa ka kashe. Wacce ta ba da shawara a zubar da cikin ma za a tura mata yaron a ceje ya tambaye ta ce me namiji kika ce a kashe ni, me namiji. Uwar za a zai zo ya tambaye ta ce mama me namiji kika kashe ni, shi ya sa kika je kika yi zina, shi ya sa ki. Yanzu a satin nan ganin ma na bayi yara biyu aka samu jarirai an zubar da su an haife su an zubar da su, ɗayan yana motsi ɗayan ya bushe ya mutu. Ran laraban nan muke abin din anan a wajen karatu. Yanzu masifar da take faruwa kenan dan lungu haka yake samu an samu saka jariri an ta, to me laifinsa, me laifinsa? In baki son sa, in baki son rayuwa da shi, ki dauke shi ki kai shi gidan marayu ki ajiye shi, Allah zai raya shi. Da ki je ki jefa shi a bola, da ki je ki jefa shi a kwatami, da ki je ki jefa shi a shanta, ga gidan da ake tara marayu in ba ku so ku je ku sa su a, Allah zai zama gatan su. Amma ku nade su a cikin leda ku je ku sa a dustbin, me ya miki, me ya miki, laifin sa na me ne? Ba shi ya miki cikin ba, ba shi ya sa kika haife shi ba, laifin me ya miki? To duk wannan ka ce babu hisabi, haba mana ai ba zai yi ba. To wannan fa wanda suke da hannu akan abin kenan, balle haka kawai ku zo ku kwashi ayyan mutane, da ai hisabi, da ai hisabi, da ai hisabi, da ai hisabi. Wallahi yadda ka ga mun nan a tare, wallahi yadda ka san mafarki haka, wata ran da ka ga mutuka a gaban Allah, wallahi wallahi.